ayyukan likitocin ƙwaƙwalwa da laka da sauran jijiyoyin 'yan adam a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Akwai sashen da manyan likitoci ke kula da marasa lafiya da ta shafi ƙwaƙwalwa da laka da sauran jijiyoyin da ke jikin ɗan adam. Babban likitan ƙwaƙwalwa da laka da jijiyoyin jikin ɗan adam wato Dr. Musbahu H. Ahmad ya yi bayani akan aikinsu domin faɗakar da jama'a. To wannan aiki dai kamar a turanci a ilmance mana kiran shi neurosurgery. So shi neurosurgery kamar in ka fassara shi a Hausa za ka iya cewa kamar wani operation da ake yi wanda ya shafi kwakwalwa da jijiyoyi da kuma shi ainihin laka kenan abin da muke cewa spinal cord. So da abin da ya faru daga wannan kai na kwakwalwa ka biyo har ka shiga wannan garin kashin baya inda laka ta bi dukkan operation da ake yi irin wannan ya zamanto ya ta'allaka da abin da muke cewa neurosurgery kenan. Kuma cikin ikon Allah ne a wannan filin na jini training. So za ka ce duk wani ciwo da zai shafi kwakwalwa da zai shafi kokon kai da kuma zai shafi laka da zai shafi gadon kashin baya wanda yake buƙatar a yi operation ko a cire wani abu da ya tsira ko wani jini da ya zuba a ciki ko kuma wani abu da ya sa ya zamanto ya hana kwakwalwa yin aikinta yadda ya kamata ko ya hana jijiyoyin aikinsu wanda ya kamata wanda yake buƙatar in an yi operation abubuwa za su iya daidaita to shine ne irin cikin ikon Allah za ka ce kamar ina alakanta shi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Babu wani da aka ba ku wani ilimi da aka ba ku face dan kaɗan na abin da ku sani. A iya fahimta ta na aikin sai ga kamar duk ma wani abu da za ka yi matsayin ka na likita kamar dama can Allah ya shiryo shi ya yi shi yadda kai ma idan ka zo a matsayin ka na wanda zai gyara ya sauƙaƙa maka aiki. Sai sa ita lakan nan ba wai haka take ita kadai ba. Sai ya mata riguna da yawa har guda uku suka lullube ta sannan kuma ya saka ta a cikin gashi. To idan ka zo zaka ga cewar ba wai lakan kai tsaye kake fara tunkara ba sai in ya zamanto kana da niyyar ka je kan lakan da kanka zaka dinga cire wannan riga bayan riga haka ta cire mata. To yawanci zaka ga cewar